To mata yau fa muna ɗauke da asirin ku, ina mata wanda naƙuda take ba wahala. Insha Allah Rabbi wannan maganin naƙuda ne a cikin sauƙi. Yadda ka san yankan wuƙa haka za ki gama naƙudan nan ba tare da kin sha wani wahala ba. Insha Allah Rabbi idan naƙuda tana ba ku wahala ko kuma kuna jin wahala ko kuma kuna shiga wani yanayi idan lokacin naƙudan ku ya zo yanayi marar daɗi to insha Allah Rabbi wannan asirin maganin naƙuda ne. To assalamu sadidan mujarrabin la shakka fiha dan take a cikin sauƙi da izinin Allah. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna ko fata alheri kamar da ake mana fata alheri da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban kamar su Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, irin su Burkina Faso, irin su Algeria da sauran ƙasashe daban-daban da sauran jihohi daban-daban. Mutane wanda suke kiran mu suke tura mana saƙon da suke bi mu tafsir domin ƙarin bayani suke kiran mu suke saka mu ayyuka mabambanta to muna farin ciki sosai kamar da ake mana fata alheri. To kamar yadda kuka sani a cikin wannan gida na mai albarka to ɗan Malam TV kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan asiri a cikin wannan gida na mai albarka to idan yau ka fara kallon bidiyon mu da Allah ka danna subscribe sannan ka danna alamar saboda da mun saki sabon asirin mu za ku iya samu kai tsaye insha Allah Rabbi daga wannan shafi na mai albarka to ɗan Malam TV insha Allah Rabbi. To yau dai muna ɗauke da zazzafan asirin naƙuda na mata nan take a cikin sauƙi.